waye kai? Ni ne sabon jami'in da aka turo. Daga ina? Mexico. Waye? Shugaban mu na 'yan sanda. Ka zo ka yi me? Na zo ne daidaita mu. Kai asuwa? Kai. Haba. Shahararren kamfanin nan mai suna wanda ya shahararren mai suna Haske Sound Studio. Yau ne ya kawo muku ƙaisitaccen fim ɗinsa wanda ba a taɓa yin kamarsa ba mai suna Sabon Jami'i. Fim ne wanda ba a taɓa yin kamarsa ba duk a cikin wannan fasahohin da muke muku babu kamar Sabon Jami'i. Ku nemi naku ku kashe kwalkwata idanunku. Sabon Jami'i yana nan tafi nan ba da jimawa ba. Ku nemi naku a kasuwa. Wannan fim din namu babu kamarsa mai suna Sabon Jami'i. Ku nemi naku kashe kwalkwata idanunku. Wato shahararren jarumin nan ne mai suna Kevin ya zo muku da wannan sabon fim din mai suna Sabon Jami'i. Ku nemi naku ka kyakkyata daga Haske Sound Studio. Makabtar basa.